Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake min. A ce yau 'yata ta cikila tun da aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabu, sai na ce kai bari in garzayo tun da ga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita. Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana tsinkar da kwayoyin halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayoyin halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin kanjamau, wato HIV. To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki daya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntube mu. Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa. A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia, dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, cikin aminci da kuma mutuntawa.